sana da wani gasar kyakin Buhari. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke faruwa mai girma gwamna ya shekara 8 zai kuma gama kuma za a zo a yi zaɓe. Kuma mun san wanda suka taimake mu jama'a kuma mun san wanda suka cutar da jama'a. Ina kira da mai girma gwamna ya duba al'umma ya duba kuma su ba shi shawara kan 'yan kasuwa. Don Allah don annabi. In ban san irfa'i ba zan sa sunan shi ba. In ban san irfa'i da ya ci zaɓe ni ne farkon ba da mashi ina in kuma ta ce ƙarya nake je bakin dogon tambayi waye na ba mashi ina. Na kuma ci gaba tafiya ƙasa saboda san da nake mai irfa'i an zage ni an tukule ma ido na ba irin wulaƙanci da ba a yi ma a kasuwa amma wallahi ma ina kuma duk abin irfa'i ne ba zan bar shi ba ka gane kuma amma ya gyara malam ka gyara don Allah malam kana da ƴaƴa muna da ƴaƴa kana da mata ina da mata malam sai irfa'i yau a ce malam sai irfa'i kai ne gwamna a ba ƴan tumatir notice su tashi wanda wurin da malam nasu irfa'i tun da kake saurayin ka san wannan wuri tun da muke kankana ka san wannan wuri ko dai baka girme ni ba ko dai baka girme ni ba in ma ka girme da kaɗan da ka girme nasu irfa'i kuma ina Kaduna nan wani irin azaba ce wannan ake baka shawara kai mana a matsayin ka na gwamnan mu mai albarka wani irin tunani ne naka malam la haula wala quwwata illa billah in wani abu ne aka yi malamin nan gwamnan mu yake mana wani abu ubangiji Allah ka yaye mashi gwamna ne ya ce ku koma makarantun firamare wai malam wai wani kuka kake so mu yi ne dafa akwai kukan da ya wuce kukan da muke so a ce ni Adamu Ingawa yau mu ne ake wulakantawa 'yan kasuwa ka dubi Audi Barazana a gaban shi ake abin nan abin kunya wallahi ko magana ba mu da Audi Barazana haka Audi Barazana yake ba da hakuri a gabana wani irin ci mutunci ne muna da 'yan adawa mala muna da irin su figa sunan muna da 'yan adawa sun samu ido yanzu wannan buhun tumatirin ka ne a hannunka ko kuma takalma ne ka gansu takalma ne ka gani nake sai da ka gansu takalma ne ka gansu kayan sallah ne kayan sallah ne na yara banda abin da ya wuce kasuwanci a duniya shi ne sani tun da nake wallahi malam wallahi kasuwancin nan Buhari ya sani da shi matan Buhari sun san da kasuwancin nan ka tambayi dan auta ya san da kasuwancin nan kowa ya dan PDP ya san da kasuwancin nan an yi PDP nan ban taba yi ba kuma wallahi na san irfa'i wallahi ina jin tausayin ka gaba abu daya zuwa biyu kai ka ce kai malami ne kai na ga abin da kai na tausayin jama'a da kan yanzu a zo a soka maka kin jama'ar ka malam na sai irfa'i ka dubi Allah ka dubi aikin Allah ma na sai irfa'i muna cikin masifa ka taimake yan kasuwa mana me maka wallahi mun zabe ka kabdin yan kasuwa kai muka zaba PDP sun ba mu kuɗi lokacin da ake suka ka a zo wannan kungiya ta ce baka kaza a zo wannan a ce kaza mun yi ka amma yau gashi mu ne abun mu ne muka zama karshe a Najeriya yau mu ne muka zama karshe a duniya yau don Allah don Annabi ka duba wai irin Audi Barazana wai shi har zai zo gaban Adamu Ingawa wai yana roƙon mu arziki a kyalin in yi kasuwanci ai ne kamata roƙon mu Audi Barazana alfarma a Kaduna ba shi na fi karfin shi ma dan kasuwa ne ka gane amma ka duba wai shi yake roƙon wai abu Ingawa ya kasa takalma wani irin abun kunya ne wannan yau ne yan PDP suna roƙon arman alfarma don Allah ma nasu irfa in wani abu ya same ka la haula wala quwwata illa billah in wani abu aka maka la haula wala quwwata illa billah mu yan kasuwa ne ka tuna motoci ka bada a Kaduna a Rigasa aka zuba motoci a Rigasa aka ɗauko mu ana layi mu ne faɗin nan dai mu ne fa ba waɗansu bane aka canza mu ne mutanen naka aka zo wallahi tallahi ba a ba matan nan ko ba malama na ta fi shekara 80 haka ta ɗauko ƙur'ata ta zo zaben wannan ciyaman din da kone yau ya kore a maka tashi mama na mahaifiya tana nan a daraye haka ta zo ta zaɓe shi haka mata suka zo suka zaɓe shi haka dinga ɗauko mutane dan ke zubar ba tafa ya ban 500 na zuba mai yana nan bai mutu ba ya je tambaya shi ciyaman din nan mahaifin shi mai albarka gwani ke sai da kasuwa mu dan kasuwa ne shi har yau a ce wai a karamar hukumar shi wai shi da ake wulakantar kasuwa